Ko kun san cewa WhatsApp sun bayyanar da sababbin features ɗin da muka yi muku bayani a bidiyoyinmu na baya? Waɗannan features ɗin su ne damar liking ɗin status da kuma mentioning mutane ta yadda mutane za su gani har su yi reposting. Ku biyo ni don ganin cikakken shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Almakari Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Kan mu shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Kamar yadda muka bayyana muku a shirye-shiryenmu na baya, mun saba kawo muku sababbin features waɗanda WhatsApp suke ƙoƙarin kawowa ko kuma suka bayyana cewa za su kawo su a gaba. Sai dai zuwa yanzu akwai wasu features guda biyu da muka bayyana muku su a baya, wanda zuwa yanzu WhatsApp sun kawo su cikin manhajar su, har mutane sun fara amfani da su. Waɗannan features ɗin ba su wuce na ɗaya, liking ɗin story ba, ta yadda mutum in ya ɗora story za ka iya yin liking kuma zai ga mutanen da suka yi liking kamar yadda aka saba yi a cikin manhajar Facebook da Instagram. Haka kuma na biyu shine mentioning, ta yadda za ka iya mentioning mutum a story. Idan ka yi story domin mutum, gudun a ce ka saka shi a story amma kuma mutum bai gani ba, kuma dan shi kai wannan story ɗin, zai ba wa mutane damar ganin cewa an yi story domin su, kuma har su mai da hankali su je su duba. Kafin nan kuma ko kuma bayan nan za su iya yin reposting ɗin shi. Ku biyo ni a cikin wannan shiri don ganin wannan cikakken yadda ake amfani da su. Kamar yadda muka ce za mu nuna muku, da farko za mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu domin mu nuna muku feature ɗin reaction da ake yi, wanda ake iya liking story ɗin mutum. Da fari idan ka shiga WhatsApp ɗinka za ka nemi inda story yake. To amma abin da na lura da shi, waɗanda suke amfani da business WhatsApp, idan suka ɗora story ba iya yi musu kamar liking, sabida wannan layina ne. To amma kun ga idan muka duba za mu ga gaba ɗaya nan gurin babu inda aka nuna, dama a ƙasan nan ne kusa da reply ɗin nan, a nan gurin liking ɗin yake. To amma babu, sabida ina amfani da business WhatsApp. To amma wannan shi baya amfani da business WhatsApp, WhatsApp yake amfani da shi. To gashi nan a gefe inda aka saka alamar love, gashi nan idan mun danna kun ga ya kawo kore. To wannan koren shi yake nuna liking, na masa liking wannan post ɗin kenan. To shi dai yanda ake liking post kenan. To idan muka koma batun kuma yanda ake mentioning mutane, sai mu gwada shiga WhatsApp ɗinmu, sai mu je gurin story, sai mu gwada yin story, normal story. Idan muka gwada sai mu ɗora wani abu. Kun ga a gefen nan gurin inda mutum zai yi adding caption, ƙasa kenan inda mutum zai yi rubutu, gashi nan na danna kamar zan yi rubutu. Daga gefe akwai alamar at. Wannan at ɗin ita ake amfani da ita domin a yi tagging mutane. Misali idan na danna a kanta zai nemo min gaba ɗaya contacts ɗina. To misali sai in danna, sai in saka my MTN, sai in yi tagging kaina, sai in saka ad. Za ka iya tagging mutum sama da guda ɗaya. Abin da dai har yanzu ba su kawo ba shine idan an yi tagging ɗin mutane, wasu su ga cewa an yi tagging wane da wane. Wannan har yanzu bai ƙaraso ba, amma zuwa nan gaba dole za su kawo shi, kamar yanda suke update ɗin nasu a hankali suke ƙara abubuwan nasu. To amma kun ga alamar at ɗin gashi nan yayi fari, alamar na yi adding, na yi mentioning wani. To duk da haka kuma ba zai hana ni rubuta caption ɗina ba. Misali sai in yi caption, sai in saka alamar dariya, sai in tura. To idan na tura gashi nan ya tafi story na, ya shiga. To sai in koma cikin wannan MTN ɗin nawa da na ce na yi wannan. Idan muka duba sama za mu ga cewa an rubuta you were mentioned. To kun ga mentioned ɗin nan, idan na shiga cikinsa shi kuma gashi nan message a ƙasa ya nuna min cewa you were mentioned on my Airtel status. To idan wani ne ya mentioning ɗinka, nan ma sunansa za ka gani. To in ka danna a kai za ka ga ya nuna maka gashi nan a sama an sa mentioned privately, gashi nan kuma ya bayyana maka. To amma a ƙasa ga guri nan inda aka yi alamar reposting, yanda za ka yi reposting post ɗin,
ya zamana kai ma ka ɗora shi a storinka, tunda dama kusan sabida kai aka yi. To idan ka danna za ka ga a yanda zai kawo maka. A yanda ya kawo maka, duk wanda ya san yadda ake story ko kuma yanda ake reposting story a Instagram ya san cewa a haka yake fitowa. Idan aka yi mentioning ɗinka sai kai ma kai dawo wa da mutum, kai ma ka ɗora a storinka, to zai bayyana maka a haka ne, alaman cewa reposting ka yi. To idan yayi haka, gashi nan the same caption ɗin da na ɗora a wancan layin nawa shine ya bayyana a nan. To gashi nan ya bayyana. Idan na ɗora a story na, yanda na ɗora ɗin nan a haka zai tafi. Yanzu bari mu je mu duba shi. Idan mun koma cikin storin mu, gashi nan kun ga a yanda na ɗora shi a haka ya fito. Can kuma idan na duba shi ma cikin WhatsApp ɗina, zan ga cewa gashi nan na yi mentioning you mentioned my MTN, kuma gashi nan har an gani. Duk da dai bai nuna cewa mutum ya yi reposting ba zai nuna maka ya yi reposting ko bai reposting ba. Wannan da ita ce su ne sababbin features ɗin da aka kawo, wanda mutane za su iya amfani da su domin su ƙara sauƙaƙa al'amuransu. Kaga wajen tagging mutane, kamar yadda na faɗa a bidiyon da ya gabata ɗin, na shaida wa mutane cewa ba sai ka bi mutane kana je ga status ɗina na ɗora status saboda kai kaza kaza ba. Kai tsaye idan kai mentioning mutum privately za a je a gaya mishi cewa ka yi mentioning ɗin shi. To ya san cewa saboda shi kai wannan story, kai tsaye zai je ya duba ba tare da ya zauna yana jiran sai ka ce masa ya je ya duba ba. Wannan kenan. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Haka kuma idan kuna following ɗinmu a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na TikTok, muna buƙatar ku ci gaba da following ɗinmu domin duk sanda muka sauke sabon shiri ya shigo cikin wayoyinku kai tsaye. Mun gode.